wannan aya ya kamata mutane su rubuta, duk wanda yaji wannan aya ya rubuta ta, tana da khasa'isu iri iri. Ibn Kathir ya riwayata a cikin tafsirinsa, yace wani mutum a Damascus yana sai mu ce yana yin taxi da abun nan da alfadarinsa. To ranan sai ya dauki mutum, suna tafiya, zai kai shi wani gari. Da suka zo mararraba, zai dauki hanya, sai mutumin yace masa, wannan hanya ba ita zaka bi, wannan tafi kuza. Yace a wannan ba ta da kyau, wannan din tafi kai ita zamu bi, a wannan tafi kuza. Yayyai sai shi fasinjan nasa ya rinjaye shi, sai suka dauki hanyar da fasinjan ya nuna. Suna tafiya suna tafiya, sai suka shiga wani kuri, suka shiga wani daji, sai ya ga gawaye. Da aka je wani wuri, sai fasin ya ce masa, tsayar mana da alfadarin naka. Ya tsaye da shi, sai mutumin ya sauka, sai ya yi tsamara. Da ya tsamara, sai ya zaro kaye wajen mai taksi, mai alfadari, zai kashe shi. Sai ya ruga guje, sai ya bi shi da wuka, zai kashe shi. Sai ce a don Allah ka ji tsoron azabar Allah, ka ji, karka kashe ni, na bar maka alfadarin da kayan da yake kai dinnawa, na bar maka. Ya ce ai wannan ka dama ya riga zama nawa, kashe ka nake so in yi. Ya ce sai na mika kaina wajen sa, bayan da na iya, sai ina ce to ina roƙonka ka bar ni raka'a biyu kafin ka kashe ni. Ce to kai da sauri. Sai mutum ya lura, sai ya tari zai sallah, sai ya ce sai na rasa abin da zan karanta. Duk hankalina ya bace, na rasa abin da zan karanta cikin sallah. Sai na tsaya na ɗima wata, kai malam ka gama da sauri, muna gama da kai, sai na ɗima wata, abin da sai na ji Ubangiji ya sako mini wannan aya, amma yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Daga yakshifu su'a amma bai kai ƙarshen ayar ba, yace sai na ga wani mutum da doki da babban mashi a guje, ya fito da zuwa, sai ya saka masa a kirjinsa, sai ya mutu yanzu nan. Da barawon ya mutu, yace sai na rungumi shi mai doki, ce Allah mai doki daga ina ka fito? Yace wanda ya saukar da ayar nan ne ya turo ni. To in matsala ta kai matsala, in ka karanta wannan aya, Allah zai fidda kai. Amma yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Komi matsuwa in ka karanta wannan aya, Allah zai fidda kai. Kamar yadda in mutum ya ga mutumin da yake jin tsoron zai masa sharri, ko kaga mutanen da za su yi maka sharri, ko barayi, ko ƴan fashi, ko wanda ake biyan su kuɗi su kashe mutum, ko a gida, ko a daji, ko a hanya, in ka ɗora hannunka na dama ka karanta lagajiya akum, ko kafa ɗaya ka karanta, ba wanda zai iya komai da kai insha Allah. Wallahi halin yanzu lokacin da ake yawan irin waɗannan bala'o'i na karkashe mutane, Allah ya kiyaye mu.